Assalamu alaikum. Babe waye wannan? Wallahi babe ni ma ban sani ba. The beginning. Ayo babe ina faɗa maka cewa akwai haraka wannan. Ciao, madam. Na ma kosa mu shiga wurin. Ai babe yau wallahi akwai raka bushe. Yau za mu da ta bushe. Yauwa babe. Kin ga haka normal ne. Roy Gambon. Kin ga nan zai daɗin haraka ko? To yanzu abin da za a yi ki samu ki cire kayan ki sai mu niya mu da ki bushe da kyau. Yauwa. Cire ba mu da lokaci wallahi. Ai yau ina faɗa maki akwai haraka. Wallahi akwai haraka yau. Gaskiya wurin nan ba matsala. Ai wurin babu hayana shine sani kama wanga hotel din. Yau akwai haraka wallahi. Ah, babe, na ji kam ana nokin fa. Ko je ka duba ka gani waye? To amma ai na dawo hotel din nan. Je ka duba ka gani. Bari dai in duba. Manaja na biya ku mana. Assalamu alaikum. Babe waye wannan? Wallahi babe ni ma ban sani ba. Gaskiya haka ne, ni ba kowa bane. Ni mutum ne mai tunatarwa. Kuma na zo ne domin in tunatar da ku akan koyarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Kamar ya ka tunatar da mu, ina mun ka san ka da zaka ce ka tunatar da mu wa. Babe ni ma abin da na gani kenan. Ai bai zama dole a ce sai kun sani ba. Ita tunatarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ko ina a kuma kowane irin yanayi a kowane hali ka tsinci dan uwanka zai shiga cikin hali ko kuma rayuwa irin wacce bata dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ya kamata a ce ka biyo shi ka taho ka tunatar da shi domin ya gyara akan kuskuren da yake aikatawa wanda yake ba daidai ba. Wato abin da yake nan tun a cikin mota nake biye da ku kuma na ji duk abin da kuke cewa wannan yasa na ce bari in biyo bayan ku domin in taho in tunatar da ku akan iya ilimin da Allah subhanahu wata'ala ya hore mini wanda yake kuma na san cewa ku ma karan kanku kun san da wannan domin Allah subhanahu wata'ala ya yi alƙawarin saka duk wanda yake aikata irin wannan aikin a cikin wutarsa ta jahannama sannan kuma in ba ku manta ba aya sukutum Allah ya saukarwa masu yin irin wannan rayuwar. Lalle babe wannan bawan Allah maganar da ya man ta shiga cikin zuciyata ta ratsa min kai. Dan ni a yanzu haka cike nake da nadama kuma insha Allahu ba zan sake aikata irin wannan aiki da nake aikatawa ba. Dan haka ni daga yanzu ma gida zan tafi. Idan za ki shiru ki shiru. Dan wanga malamin ni babu abin da zan ci ma sai dai Allah ya saka ma da alkhairi. Na gode malam. Ai babe ba za ka bar ni ba. Ni ma tuni nayi nadama. Gaskiya ku idan kuka yi haka da kun kyauta ma kanku saboda ni yanzu na riga da na saukin nauyin da a bisa kaina domin na taho na yi muku nasiha kuma na yi muku nasiha ne ba don komai ba saboda dan kuna ɗan uwana musulmai don haka yanzu kun ga ni tafiya zan yi shawara ta riga ta rage ta don haka sai an ji ku. Babe ni gaskiya yanzu ni ma wucewa zan yi. Don haka yanzu bari in haɗa kayana ni ma in samu in abin ga. Ai ba za ka tafi ba. Ni ma ba za ka bani a baya ba. Okay to shirya ashe ha yanzu akwai musulmai na kwarai. Kai Allah ya ƙara mana imani. Mu tafi babe.